أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداده العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amma ba da muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kaddara mana saduwa a wannan lokacin mai albarka. Bayan haka ina miƙa mana gaisuwa irin addinin musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah abinda za mu fara karatunsa a yau shine za mu fara fassarar RUHUL-ADAB na Maulana Ibrahim. Wannan littafi na RUHUL-ADAB Maulana Ibrahim shine ya rubuta shi. Ibrahim ya rubuta shi abinda mafi aksarin shehunanmu na ɗariƙa suka tafi a kai shine shehu ya rubuta littafin yana da shekara 21. Sunan littafin shine RUHUL-ADAB lima hawa min hikamin wa adabi, ma'ana rai ne na ladabi saboda abun da ya tattaro na hikimomi da kuma ladabi. Abin da shehu ya buɗe littafin da shi bayan ya yi bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai da kuma salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa ya quli ibrahimu nazlil haji abdul ilahi badarnal wal haji. Wannan shine baitin shehu na farko, ma'ana za a fara ɗaukan ne da kai quli ibrahim, ma'ana shi shehu Ibrahim sunansa ya kira, amma mu a babul ladabi dole za mu sa masa wannan matsayin nasa na shehu Ibrahim, ma'ana ya quli ibrahim. Shehu Ibrahim shine Ibrahim, shehu Ibrahim najlul haji dan alhaji abdul ilahi, ma'ana bawan Allah nan Abdullahi ne, amma shehu ya kira da cewa abdul ilahi dan alhaji Abdullahi. Badar na wanda shine watanmu mai tsananin haske, ya ƙuli yana cewa to anan ya kamata a san waye shehu Abdullahi da shi ya aika shehu Ibrahim kuma waye shehu Ibrahim. Shi shehu Abdullahi Inyas shine ake najlul haji din, zan yi mana magana akai. Najlul haji dan alhaji abdul ilahi, bawan Allah nan shine shehu alhaji Abdullahi Inyas, ma'ana kenan badar na shine watan mu wa haji mai tsananin haske, inji shehu Ibrahim. Shehu Abdullahi Inyas shi ake masa laƙabi da Malikus Sughra, shine ƙaramin Imam Malik. Shehu Abdullahi Inyas shi yana daga cikin manyan shehunan addinin musulunci a Afirka a wannan zamani, kuma yana daga cikin manyan shehunai da suka yi jihadi na addinin musulunci a wannan lokacin. Shehu Abdullahi Inyas ya yi yaƙi ne tsakaninsa da turawan Faransa wanda ya yi nasara a kansu. Daga baya aka sake yaƙi, ya sa Shehu Abdullahi Inyas ya yi hijira, ya bar Senegal, ya bar Kaulaha kenan garinsa, ya koma ƙasar Gambia. To a nan ne aka kashe Sheikh Ahmad Bamba, babban shehi ne a Senegal. To amma Alhaji Malik Sin shi ma babban shehi ne a Tijjaniya, shi ya samu fahimtar juna tsakaninsa da turawan Faransa, sun yi sulhu. To Shehu Abdullahi Inyas yana Gambia ne har ya shirya ya je ziyarci Shehu Tijjani. Dan shehunai sun ce Shehu Abdullahi Inyas shine farkon ɗan Afirka baƙin fata wanda ya je ziyarci Shehu Tijjani. Bayan ya dawo, da ya je can ɗin, halifan Shehu Tijjani ya ƙaddamar da shi a cikin ɗariƙa. Bayan ya ƙaddamar da shi, Shehu Abdullahi Inyas yake ga halifan Shehu Tijjani da ya samu a zawiyar Shehu Tijjani a Fas, ya ce ai a ƙasarsu Senegal akwai wani babban shehun Tijjaniya da ake kiransa Malik Sin. To shi ma yana roƙon a yi masa ijaza ta muƙaddamanci ya dawo masa da ita in ya zo ya bashi.
to da Shehu Abdullahi Inyas ya dawo Gambia ya aiko Shehu Abdullahi Inyas Alhaji Malik Sin wannan ijaza, to wannan Sheikh Malik Sin ya ji daɗi, to shine he sulhun Shehu Abdullahi Inyas baban Shehu Ibrahim da gwamnatin Senegal akan cewa bai kamata ba wannan babban malamin ku samu saɓani da shi, ya kamata ku fahimci juna, yanzu ya koma wata ƙasa yana haskaka ta. To dalilin dawon Shehu Abdullahi kenan ya ce to shi ba zai shiga cikin gari ba, dalilin da ya sa ya kafa Daban Yas inda aka haifi Shehu Ibrahim kenan. Kuma shi Shehu Abdullahi Iyas ya fassara Qur'ani sama da sauka 100. Abinda ake nufi Shehu Ibrahim ya yi tafsiri, Shehu Abdullahi Iyas ya yi tafsiri na Alƙur'ani kafin ya bar duniya sama da sauka 100. Wannan maganar Muhammadul Hafiz ibn Abdul Latif al-Misri na Masar ya faɗe ta a cikin wata tattaunawa da yi da maganganun da ya akan Shehu Ibrahim, ana kiran Tariq al-Haq. A ciki ya kawo cewa Shehu Ibrahim ma'aifinsa ya fassara wa muridansa Alƙur'ani sama da sau 100, daga Bakara tafsiri hannasi, daga Bakara hannasi a rayuwarsa ya fassara Alƙur'ani sama da sau 100. To Shehu Abdullahi Inyas din nan shine ma'aifin Shehu Ibrahim, shi yasa Shehu Ibrahim ya ce Najdul Haji dan Alhaji Abdul Ilahi wanda ake kira Alhaji Abdullahi. Shi Shehu Abdullahi Inyas ya rayu a Senegal kuma ya yi wani zama a Gambia kamar yadda na faɗa yanzu, da kuma dalilin dawowansa Senegal, kuma dalilin da ya sa bai koma Kaulaha ba, ya kafa ƙauyen Daban Yasi inda aka haifi Shehu Ibrahim. Shine dalilin da ya sa ya zauna a nan, abin da na faɗa a bayansu. Shehu Abdullahi Inyas yana da mata guda 4, yana da kuyangu guda 7, shi baban Shehu Ibrahim. Matarsa ta farko ita ake kiranta Sayyida Fadimatu Jakata. Sayyida Fadima Jakata ita ce matar Shehu Abdullahi Inyas ta farko, ita ce ma'aifiyar Shehu Abubakar Inyas da Shehu Ibrahim. Matarsa ta biyu shi Shehu Abdullahi Inyas ita ce Sayyida Aminatu Tayam, ana kiranta Sayyida Amina Tayam, ita ce ma'aifiyar Muhammadul Khalifa, Khalifan Shehu Abdullahi Inyas kenan, wanda kusan ya girma Shehu Ibrahim da shekara 30, ka kusan ya haifi Shehu Ibrahim kenan, shine Muhammadul Khalifa. Mahaifiyarsa ita ce Sayyida Aminatu Tayam. He Sayyida Aishatu Janka ita ce ta uku, ita ce ma'aifiyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Akwai Sayyida Zainab, ita ce ma'aifiyar Sayyidi Muhammad Zainab yayin Shehu Ibrahim. Wannan su ne matan Shehu Abdullahi Inyas, ma'ana mata na aure guda 4. Sayyida Fatima, Sayyida Fadimatu Jakata, Sayyida Aminatu Tayam, Sayyida Aishatu Janka, Sayyida Zainab. Wannan su ne matansa guda 4. Ma'ana yana da kuyangu guda 7, shi Shehu Abdullahi Inyas. Yana da wata ake kiran Sayyida Khadijatu Injai. Sayyida Khadija Injai wannan kuyangarsa ce. Sayyida Khadija Jo ita ma matarsa ce, ita ce kuyanga ta biyu. Ta uku Sayyida Fadimatu Jo ita ce ma'aifiyar Sheikh Malik Inyas, shi ita wannan kuyangar kenan. Akwai Sayyida Mamu Khadija, Sayyida Mamu Khadija wanda ake mata lakabi da Khadija B, ita ma kuyangarsa ce. Akwai Sayyida Zainab Jo, ita ce ma'aifiyar Sheikh Umar Inyas dan uwan Shehu Ibrahim. Akwai Sayyida Maryam, ita kuma ita ce ma'aifiyar Shehu Hadi Inyas dan uwan Shehu Ibrahim. Akwai Sayyida Hafsa, ita ce ma'aifiyar Shehu Tijani Inyas dan Shehu Abdullahi Inyas. Wannan su ne adadin mataye da Shehu Abdullahi Inyas ma'aifin Shehu Ibrahim. Mata 4, kuyanga guda 7. Ba Shehu Ibrahim bane kaɗai ɗansa. Ka san daga Muhammadul Khalifa he Shehu Ibrahim kawai ake ji, buwaye shehu ce ta sa ya rufe sauran, amma kowane mutum ɗaya a cikinsu hujja ne a musulunci kuma hujja ne a ɗariƙa wajen iliminsu. Akwai Alhaji Muhammadul Khalifa Inyas,
akwai Alhaji Abubakar Awal Inyas, akwai Alhaji Muhammad Zainab Inyas, akwai Alhaji Umar Inyas, akwai Alhaji Muhammadu Shafi Inyas, akwai Alhaji Ibrahim Inyas, Shehu Ibrahim, akwai Alhaji Malik Inyas, akwai Alhaji Abubakar Musanna Inyas, akwai Alhaji Masi Inyas, akwai Alhaji Muhammadu Hadi Inyas, akwai Alhaji Muhammad Inyas, akwai Alhaji Ahmad Tijani Inyas, akwai Alhaji Usman Maryam Inyas. Wannan su ne ‘ya'yan Shehu Abdullahi Inyas maza guda 10. ‘Yan uwan Shehu Ibrahim maza guda 10. ‘Ya'yansa mata shi Shehu Abdullahi Inyas, ‘yan uwan Shehu Ibrahim kenan. Akwai Sayyida Zainab Inyas, akwai Sayyida Ruqayya Inyas, akwai Sayyida Zainab Bajanje. Wannan ita ce suke uwa ɗaya uba ɗaya da Shehu Ibrahim. Sayyida Zainab Bajanje ita ce suke ɗaki ɗaya da Shehu Ibrahim. Kaga Shehu Abdullahi Inyas yana da ‘ya'ya mata guda 3, yana da maza guda 13. ‘Ya'yan Shehu Abdullahi Inyas 16. Wannan shine Shehu Abdullahi Inyas. Shine ma'anar da Shehu ya ce Najlul Haji Abdul Ilahi. Wannan shine Alhaji Abdullahi da ma'ana Shehu Abdullahi Inyas. Kamar yadda na faɗa, ya yi gwagwarmaya da yawa a cikin addini da ɗariƙa da yaɗa addinin musulunci. To, ya ƙulu ɗan yana faɗa shi ne Shehu Ibrahim. Min ba da bismillahi summal hamdi lillahi zi ɗaula azimul majid. Ya ƙuli Ibrahim, shi Shehu Ibrahim yana faɗa. Waye ne Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim shi ne wanda aka haife shi ranar Alhamis bayan sallar la'asar 15 ga watan Safar. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1318 akan abin da ya faɗa da bakinsa. Dan Sayyidi ya faɗi cewa an haifi Shehu hijira 1320. Ya Shehu Ibrahim ya ce Sayyidi, idan ka karɓo maganan nan daga manya ne, yana ga Sayyidi ya ce kar ka goge. Amma ni an haife ni kafin nan da shekara 2. Gaba in za ka yi rubutu a kaina ka rubuta cewa an haifan hijira tana shekara 1318. Shehu Ibrahim kuma bai yi karatu a wajen kowa ba, sai mahaifinsa Shehu Abdullahi Inyas. Mahaifin kuma ya bar duniya ne Shehu Ibrahim yana da shekara 20. To idan ka duba wannan za ka ga bayan mahaifinsa ya rasu da shekara 1 ne Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafi na RUHUL-ADAB. Shehu Ibrahim ya haddace Alƙur'ani, ya yi karatun ilmoma da yawa a wajen mahaifinsa, wanda Shehu ya amsa sunansa na malami cewa shi cikakken malami ne. Idan ka ɗauki alif da 63, ma'ana shekarar da Shehu Ibrahim ya je Jami'ar Azhar, suka ba shi jagorancin Juma'a. Sayyidi Muhammadu Ghazali shine limamin masallacin Azhar a wannan lokacin. Bayan Shehu ya sako a minbari an yi sallah, cewa Shehu wai innana mulmainuna ala mustaqbalil islam ma damatul muslimin ansaru dayful azim Sheikhul Islam Ibrahim. Yace su suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Addinin musulunci yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali matukar addinin musulunci yana da irin wannan. Shehu Ibrahim dole su suka kira shi cewa shine Sheikhul Islam. Kaga ba jahili bane yayi wa Shehu shaida cewa Shehu Ibrahim malami. Bayan nan a malamanmu na ƙasar nan wanda za mu nuna waye Shehu Ibrahim, ɗaya daga cikin manyan shehunan ƙasar nan wanda ya sharhin Fatahul Jawad na Askari shine Shehu Malam Yahuza Zaria.
bayan ya sadu da Shehu Ibrahim ya dawo ya yi wa Shehu Ibrahim littafi Mimiyatul Ibrahimiyya wanda yana yaban Shehu Ibrahim a cikinta. Kowa ya san ilimi irin na Shehu Malam Yahuza, amma abin da Shehu Malam Yahuza yake faɗa akan Shehu Ibrahim wajen ilimi na Shehu, zan ba da wasu baitukansu misali da baitukansa guda uku. Yaje waja subawaihi fi ilmin lisani wasakaki ma'ani wal bayani suyudi mudlakan fi zazzamani lahu labzun lazizun ma al bayani yusarrudu kama durrun nasib. Shehu Malam Yahuza ya ce waja Shehu Ibrahim ya zo subawaihi a matsayin sibawaihi malamin da ya kirkiri nahau fi ilmin lisani a ilimi na nahau. Shehu Ibrahim kai ka ce sibawaihi wasakaki kai ka ce Shehu Ibrahim shine sakaki a wajen ilimin balaga. Suyudi mudlakan kai ka ce Shehu Ibrahim shine imamu Suyudi fi zamana a wannan zamanin a ilimin tafsirin alqur'ani. Ka duba addurul mansur ka san waye imamu Suyudi. Yace Shehu Ibrahim ya zo a wannan zamanin a matsayin imamu Suyudi. Labzul lazizu lafazi da dada lahu ya tabbata ga Shehu Ibrahim ma albayani tare da bayani yanda Shehu yake wayar da kan al'ummar musulmai a duniya. Yusarrudu Shehu yana jeran tashi kama durrun nazibi kamar yanda ake jera gwalagwalai, haka Shehu yake fitar da bayanin addini silla ba wanda zai ce bai gane ba, sai dai in jahili ne na farko, na biyu kuma sai dai in mara rabo ne, saboda fahimtar Shehu da alƙur'ani da fahimtar Shehu da hadisi. Misali, idan wani kaji zai kalubalanci Shehu Ibrahim a harkar ilimi, sai ka haɗa shi da shi da Shehu Malam Yahuza ya yake ne, shi mai musun. In an haɗa shi da Shehu Malam Yahuza ya yake, to a nan za ka ba wa kanka amsa. Yana da ɗalibai irin na Shehu Malam Yahuza, yana da ilimi irin na Shehu Malam Yahuza, ya yi talifi wa addinin musulunci irin na Shehu Malam Yahuza. To duk gudunmuwar da addini ya ba wa addinin Shehu Malam Yahuza da kishinsa da sauransu, sai ka haɗa da wancan ya kai alƙalanci. A cikin bayanansa Shehu Malam Yahuza a cikin littafinsa yake cewa waja nawawiyya aw ibn salahi kasa'i bit tajawid bittidahi lahu malakan litabyin sihahi wa yamharu fil hadith wa istilahi ka tajwidil qur'an azim. Yace wajen ilimin hadisi Shehu Ibrahim waja nawawiyya ya zo a wajen al-Imam an-Nawawi, zaka ce ya zo a matsayin al-Imam an-Nawawi. A wajen hadisi in ka kalli Shehu da sanin hadisi inji Shehu Malam Yahuza yace wala zaka ce al-Imam an-Nawawi au ibn salahi ko ka ce ibn salahi a wajen sanin ilimin hadisi kasa'i, ko kuma ka ce Shehu Ibrahim kasa'i ne fit tajawidi cikin tajawidin alqur'ani, tajawidi na alqur'ani cikin bayyana yanda yake. In ka ce Shehu Ibrahim yana magana a ilimin qur'ani, ulumul qur'an, kai ka ce kasa'i ne. Shehu Ibrahim fa ya samu ƙwarewa wajen bayyana sahihin hadisi, cewa wannan sahihi ne, wannan kaza ne, ƙa'ida na malaman hadisi. Wayan hau Shehu ya ƙware fil hadisi a cikin ilimin hadisi wa fil istilahi a cikin ilimi na mustalahul hadisi ka tajawidul lil qur'anil azim, kamar yanda ya ƙware a tajawid na alqur'ani, haka Shehu Ibrahim ya ƙware a hadisi, haka ya ƙware a ilimin mustalahu, haka ya ƙware a ilimin tafsiri, haka ya ƙware a balaga, haka Shehu ya ƙware a nahwu. Idan ka duba Shehu ya rubutawa ‘yan uwa littafi a rana ɗaya. Shehu ya wallafa littafi saboda me? Littafin da ake karatun nahwu da shi a nahiyar a lokacin wani munkiri ne na Shehu Tijjani ya littafi. Take Shehu a wuni ɗaya kawai ya wallafo littafi akan sarfu ɗin, ya fito da shi ya ce gashi a ajiye wancan a ɗau wannan a yi amfani da shi. Na za ka gane Shehu ba shi da wani gefe gaba ɗaya. Wannan shi ne Shehu Ibrahim. Idan ka kalla
da matsalar kawar da makamu Ibrahim ta rikice a shekarar bai je aikin hajji amma suka ce he an ji ra'ayin shehu Ibrahim aka aiko takarda shehu ya game ya rubuta musu sabilu salami ila ibqa'il makan ko fi ibqa'il makan haka shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin kuma sanadiyar wannan littafin yasa ba a matsar da makamu Ibrahim akan inda annabi ya bashi kaga da ba dan shehu ba wannan sunnar da an kauda ita an ture ta an matsar da ita wani waje saboda wai an samu ci gaba dakin kabar makamu Ibrahim ya matsi to kaga wannan duka aiki irin da shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala to wannan shine abin da zan haska akan Ibrahim Najlul Haji akan waye ne shehu Ibrahim Najlul Haji dan Alhaji Abdul Ilahi shehu Abdullahi Inyas nan waye shehu Abdullahi Inyas shine na faɗi magana kaɗan akan shehu Abdullahi Inyas na faɗi magana kaɗan akan shehu Ibrahim yace min ba'di bismillah summa alhamd ya kuli yana faɗa min ba'di bismillah bayan farawa da bismillah summa alhamdi sannan bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala godiya lillahi ga Allah zai dauli ma'abuncin ni'imtawa da yalwatawa da baiwa da kyauta al'azimi mai girma almaji madaukaki shi Allah da yake wannan baiwa da kyauta saboda sayyidi Ali ya faɗa a hadisi cewa annabi ya ce duk abin da bawa ya fara ba tare da bismillahir rahmanir rahim ba to yankake to shi yasa shehu ya fara ce min ba da bismillah ma'ana bayan bismillah saboda me matsayin bismillah a addinin musulunci idan muka duba a ibn Abdullahi dan Abbas ya kawo hadisi daga ya faɗi cewa wanda ya zo a cikin sunanin Abi Dawud shi wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana la ya arifu manzo Allah sallallahu ya kasance bai san bambancin tsakanin sura da sura ba cewa an gama wannan sura an shiga wannan sura an gama wannan sura an shiga wannan mazala bai san haka ba he da aka saukar da bismillahir rahmanir rahim saboda muhimmancin bismillah Qur'anin kawai a haɗe yake zira mazala baya bambance wannan ya sura nan ta kare an shiga wannan farkon sura kaza ne wannan ta kare Abdullahi dan Abbas ce he da aka saukar da bismillahir rahmanir rahim kuma Allah ya rarrabe tsakanin sura da sura inji Abdullahi dan Abbas kuma wannan hadisi ya zo ne a cikin kitabu salati a babun bayyana karatun bismillah Abi Dawud ya kawo shi a cikin sunan nasa shine hadisi na 669 Abdullahi dan Abbas ya sake ruwaya daga Sayyidi Usman dan Affan yace ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidi Usman ya tambayi Annabi Muhammad inji Abdullahi dan Abbas akan bismillahir rahmanir rahim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa huwa ismun min asma'illah bismillah suna ne daga sunayen ubangiji wa ma bainahu wa baina ismullahi al-akbar babu abun da ya raba bismillah da ismul azam he dai kamar abun da ya raba bakin ido da farin ido wai zai iya raba misali a raba tsakanin farin ido da bakin su a raba su to bismillah suna ne daga sunayen Allah inji Annabi Muhammad yace kuma bismillah babu wani abu da yake tsakanin bismillah da ismullahi azam sai dai kawai abun da yake tsakanin bakin ido da farin ido kawai to wannan hadisi ne da ya zo a cikin musnad ibn Abbas ya zo a cikin jami'ul kabir shine hadisi na 474 a juz'in sa na 2 a jami'ul kabir kaga matsayin bismillah to idan ka kalli wannan zaka gane
fara wanda shehu yayi da bismillah to akwai abin da yake nufi. Min ba da bismillah shine bayan bismillah summal hamdi, sannan godiya ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ce ma'ana la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid, cewa idan nayi muku ni'ima sai ku gode mini. To shehu Allah ya masa ni'imar har zai wallafa littafi kuma yana shekara 21, kaga dole ya gode wa Allah. Yace summal hamdi, sannan godiya lillahi ga ubangijin zai dauli ma'abucin ni'imtawa da yalwatawa al'azim mai girma, shi Allah lillahin kenan fa, al'azim mai girma, almajdi ko mafi daukakan daraja, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yake gode masa. To ita kalma ta alhamdu shine fatiha kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisi, yace da akwai fatiha a taura da mutanen annabi Musa ba su zama Yahudawa. Da akwai fatiha a linjila da mutanen annabi Isa ba su zama Nasara. Da akwai fatiha a zabura da Allah bai shafi al'ummar annabi Dawud ba. Amma wannan fatihar mu da Allah ya ba mu take cikin alqur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk musulmin da ya karanta ta al'ummata za a bashi lada adadin muminai maza na duniya da adadin muminai mata na duniya. Fatiha kafa ɗaya. Kuma za a bashi ladan kamar saukar alƙur'ani ɗaya. Za a bashi ladan. Ka kowane harafi ɗaya yana da lada 10. Kowane harafi ɗaya yana da lada 10, daga alif lam mim zuwa mina jannati wan nas. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya faɗa a riwayar Tirmidhi. Man qara harfan min kitabillahi ta'ala falahu ashru amsalha. Wala aqulu alif lam mim walakin alifu harfun wa lam harfun wal mim harfun. Rawahu Tirmidhi. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yace duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani yana da lada 10. Ba wai kace alif lam mim ba, a'a alifun din lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10, kaga 30 kenan. To shine sirrin da shehu yayi wa Allah godiya, ya kunsha fatihar gaba daya a alhamdulillah. Sai shehu yayi maka nuna maka sanansa ga Allah, yace zai daula azimin manti, wanda dukkan yabo da yake cikin fatiha shehu ya kunshe shi anan saboda ma'arifarsa. Saboda masana sun ce da ar-rahman da ar-rahim, masana sun ce ba a san wani wanda ya fi wani girma a cikin su. Shin ar-rahmani tafi ar-rahimi ne ko ar-rahimi tafi ar-rahmani ne? Suka ce to wannan al'amari ne ba a san wani wanda ya fi wani girma a ciki. To kaga idan ka duba fatiha kamar yadda ta zo a hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya ruwaita a hadisin sa na 7560, wazala ce duk wanda bai karanta fatiha a sallah ba ma ba shi da sallah. Kuma ko liman ko mamu sai ka karanta fatiha a sallah. To a wannan babu Bukhari ya kawo wannan hadisi, ya kawo hadisi na matsayin fatiha cewa dukkan musulmi wajibi ne ya karanta fatiha a sallarsa, mamu ne shi ko liman. Umar Bukhari ya kawo wannan hadisi. To kaga fatiha tana da daraja, kuma ita an raba ta ne daman tsakanin Allah da bawansa. To saboda haka za mu takaita a wa'annan baituka guda biyu, kuma muna fatan Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, kuma Allah ya bamu iko mai koyi da Shehu Ibrahim. Wassalatu wassalamu ala al-fatihil khatim nasir hadim wa ala alihi haqqan da azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.